Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Kamar da kuka sani, sunana Mus'ab Hassan, kuma ni ɗalibi ne mai karantar ilimin likitanci. Sannan ni ne mai wannan channel ta Lafiya Jari TV, channel ɗin da take kawo muku hanyoyin da za ku kula da lafiya a sauƙaƙe kuma a cikin harshen Hausa. Na buɗe wannan channel ne domin in wayar da kan al'umma ta a bisa abubuwan da ya danganci lafiyarsu. Ina fatan kuna jin daɗin bidiyoyinmu. Sannan na yi wannan bidiyo ne musamman domin in miƙa saƙon gaisuwa a gare ku a bisa gudunmawa da kuka bamu. Wannan channel a yanzu haka ta kai subscribers mutum 2000. Ina fatan za ku ci gaba da kallon bidiyoyinmu, sannan za ku ci gaba da yin sharing da yan uwa da abokan arziki. Mutanenmu suna amfana daga abubuwan da muke kawo muku lafiya. Muna godiya da mabiyanmu waɗanda suke ƙasashen Najeriya, ƙasar Nijar, ƙasar Sudan, ƙasar Libya, Saudiya da sauran ƙasashe da dama waɗanda ban lissafo ba. Saboda haka ko daga ina kake daga faɗin duniya, ka rubuta musu nan garin da kake a sashen comment. Sannan zan so in ji yadda bidiyoyin da suke amfani da ku a wannan channel. Ina sauraron ku a sashen comment.